Ya sunan ki? Sunana Aisha. Shekaran ki nawa? 21. Ina ne anguwanku? Ayin amma. To, Gaskiya ƙungiyar Niger International. Me ya faru? Ni dai farko ina zuwa gun wata yaya babana a hayin gasa. To ina da wani saurayi Ali. Daga baya sai abokin shi Safiya ne ya zo ya ce yana suna. Tun daga lokacin ina zuwa gidansu. Ya bani numban waya na ansi numban shi, ina kiran shi kowa ya kira ni ce ni same shi a gidansu. Daga gida zan ce na tafi gidan yayar babana, ina zuwa dama in kwana 2 sati ɗaya. To in ya kira ni sai in ki zuwa can gidan nata, sai ya zo mu tafi gidansu in kwana 3 ko 4. Daga lokacin da daddi wani zubin cikin dare zai turo min abokanan shi. Ya ce ga shi za su kwanta da ni kuma ba zan ce mai a'a ba, sai da in ce mai to. Tun daga wannan lokacin wata rana da ya kwanta da ni na ƙarshe sai na ji ban da lafiya. Na kira shi na gaya mai ban da lafiya. Sai ta in je in bincika kaina in ji shi ina ruwan shi. To ni kuma da na tun daga wannan lokacin akwai wata ƙawata sai na je gidansu. To da na je gidansu sai ta samu mijinta take gaya mai gashi abin da ke faruwa. Sai muka je gidan Safiya ne da daddare aka kamo shi. To da aka kamo shi sai ya ce akwai wani abokin shi, muka je gidan abokin nashi. Daga nan yana cikin keke napep sai ya gudu. To tun daga wannan lokacin ne sai muka je nan gidansu wata rana. Aka zauna da maman shi da shi dai da sauran yaran ya farfaɗo su. Shi ne maman shi suka ba da kuɗi, suka haɗa kuɗi a je asibiti a yi test ɗin cikin wata nawa. Muka je aka yi wata 6 muka dawo. Tun daga wannan lokacin ba ni da lafiya sai dai in zo gun su wa'innan su Shamsu. Komai su suke ma har ya kai gaba na iya tafiya sai dai su zo gida su duba ni. Sai ranar da safe na tashi ban da lafiya ban gaya ma kowa a gidanmu ba, sai da yamma na zo na sami na ɗauko keke napep na sa masu Shamsu ban da lafiya muka je asibiti sai aka ce haihuwa ne. Wani lokacin da yamma ta yi na haihu, washe gari aka ce sai an ƙara min jini. Shi wancan ɗan uwan nasu ya zo ya duba na asibiti. Ya ba da kuɗin test ɗin jini aka yi. Aka iba na wani mijin yayata aka ƙara mu. Ni dai iya abin da na sani. To ina batun iyaye ki ba, duk wannan abin da yake faruwa maman ki na nan, baban ki na nan? Mama na ita ba ta da lafiya gaskiya ba kuma ita ke sani ba. Me ya same ta, wani irin rashin lafiya take? Tana da kaman a sakatiri ma tana da takarda. Shi kuma mahaifinki aikin me yake? Siminti yake. To ya aka kike fita bai taɓa sani ba, bai taɓa magana ba? Gaskiya yana mun faɗa sosai don akwai yayar babana a hayar gasan. Ina zuwa gunta in yi sati 1 haka. To in na ce na je can shi ne yana mun faɗa. Kenan kina ƙarya da can me sai ki tafi? Eh. To yanzu ina ɗan da kika haifa? Yaron da na haifa kwanan shi 11 ne 12 ya rasu. Me ya kashe shi? Ko me dalilin mutuwarsa? Lokacin da na haihu an ce ba ni da ruwan nono sosai. Dama ba yi da ruwan nono sosai. Ba akwai wata ita matar aboki ƙawata matar shi. To ba ta daɗe da haihuwa ba sai aka ɗauke shi aka kai mata ya dinga ba shi nono. Bayan kwana 2 tana ba shi nono sai su yan asibitin suka ce a su yarda da haka ba. Ana sai yaro ya fara shan nonon uwar shi tukunna. Ba lokacin aka sallame ni aka dawo da ni gida. A haka dai ni ma ban da lafiya dai ina bashi. Wata rana sai bai da lafiya na goya shi na kai shi asibitin. Akwai wata asibitin sai take gaya min abin da ke damuna shi yake damun yaron.
To menene aka ce yana ke damun ki? Na tambaye ta bata gaya min ko menene ba. To an ce bayan an gwada ki a asibiti sun ce kina dauke da ƙwayar cutar HIV. Menene gaskiya wannan magana? Gaskiya ni ban sani ba. Duk a cikin su asibitin ba wanda ya gaya miki? Ba wanda ya gaya min. To yanzu ina shi wanda ake zargi ya miki cikin? Yana nan a hayar gasa. To an ce bayan an ce an yi zaman sasanci haka ne? Haka ne. To me ya faru a zaman sasancin? Za mu so mu. Shi ne da aka zauna akwai wata mata a kusa da gidansu. Da wani Sa'idu. Ɗan kwamitin ne. An zauna an yi magana shine shi ya ce da shi da waccan mata a bari idan na haihu kuma ne sai a yi za su ɗau nauyin komai nawa da magani na har in haihu. Kuma tun daga wannan lokacin ban ma sake ganin su ba. To an ce shi wanda ake zargi da cikin ya gaddama ya ce ba cikin shi bane haka ne? Ya yi gaddama ya ce ba cikin shi bane amma kuma akwai lokacin da na haɗu da shi na dawo daga wani kemis a layinsu na haɗu da shi a nan sama sai yake samu na cin duk watsar da magana wa'annan 'yan humarat ɗin da suke mun wannan suna so ne kawai kuɗi suke so ba wani abu ba. Akwai wadda in aka zubar da cikin na injini ne ake so za ta ƙara mu kawai tun da ya riga ya faru mu zo mu je kawai mu ci gaba da abin da muke yi. To shi ya ce bai da cikin bane saboda akwai adadin mutanen da suka yi amfani da ke ba shi ke wani. Kina iya sanin adadin su za su kai mutum nawa? Za ki san mutum nawa ne suka amfani da ke lokacin kina zuwa gidan shi ɗakin shi? Na san dai Ibrahim. Na san kuma Wakasha. Sai Ali ne. Ali. Sai Usman ne. Shi kenan ni dai iya wa'inda na san sunansu. Ok, amma kina ganin akalla adadi za su kai mutum nawa wanda suka zo suka yi amfani da ke lokacin kina gida? Ni da iya wa'inda na sani ni dai za su kai 8 amma shi wa'inda ya lissafa sun fi haka. To da nashi da naki wanne mai gaskiya? Gaskiya kamar nashi ne gaskiya don wani zubin ni dai da ya ce min ga wannan zai amfani da ni ban san wannan ɗinsu ba. To suna baki kuɗi ne kafin su amfani da ke? Sai dai shi su bashi can waje. Nawa suke bashi? Gaskiya ban san dai akwai ko nawa suke bashi ba don akwai wata rana da wani ya zo ya ce zai yi amfani da ni na ce ba zan yadda ba. To sun fita sai yake ce mai to ya bashi kuɗin da ya bashi jiya ya bashi abin shi don ba zai yadda ba tun da na iya yadda. Ya shigo yana min magana na ce ba zan yadda ba daga lokacin da tashi na wuce. Kina tunanin kuɗin ya kai nawa kin taɓa sanin nawa ne ake bayarwa? Gaskiya ina ganin ni dai ba zai wuce 500 ba. Naira 500 kowane mutum da. To tun da yake turo miki mutane yake cewa ga su za su yi amfani da ki ya taɓa baki wani abu ya ce to ga wannan cikin abu aikin da kika yi? Bai taɓa ba. Kuma amma yana gaya miki cewa ai suna ba shi wani abu. Ila ko ya taɓa shi miki wani abu ya ce wannan cikin kuɗin ki ne ko wani abu? Bai taɓa gaya min ba. To ya ke cin abinci idan kina kwana a gida? Sai dai wani zubin ya siyo min ko kuma daga cikin gidansu sai ya sa ƙanin shi ya kawo min abinci. Yake in an dafa a gidan su kenan. Shi bai taɓa aure ba kenan? Maman shi tana nan? Tana nan. Baban shi mana nan? Baban shi ya rasu. To ita maman tana ganin ki a gidan bata taɓa miki magana ba ta ce me kika zo tun sasan ba aure aka ɗaura muku ko kuma ke ba ƴar shi wace? Gaskiya ni ba ta taɓa min magana. Kuma ta sha ganin ki. Wani bayi kike amfani da shi? Yana da bayin shi ne daban koko a cikin gidan kike amfani da shi bayin? Sai dai ya kawo min ko kuma wani zubin in maman na ɗakin in shiga gidan. Shiga cikin bayin gidan. Amma kina so ki ce duk ya zama da ke wanda kika taɓa a gidan maman ba ta taɓa haɗuwa da ke a cikin gidan ba? So ɗaya ta taɓa gani na ina amai a ciki lokacin da na fara rashin lafiya ina amai. To tun daga lokacin ne ranar da ya ce min in je in bincika kaina. Tun daga ranar da ta gani ta ce min me ya kawo ni na ce ga wanda ya kawo ni. To ni bata min magana ba shi ta je dai ta kira ban san abin da ta ce mai ba.
to yanzu wani kira zaki ga masu halayya irin naki irin wannan? Me zaki ce game da masu hali irin wannan? dan sai in ce Allah ya shirye mu gaba ɗaya. To yanzu kina ganin idan kika samu dama zaki iya ci gaba da wancan abin da kika yi na baya, ko a'a duk dama da zaki samu yanzu ba zaki sake yi? Me zaki ce tunda kin ga wancan lokacin kin ji daɗin rayuwarki ke kaɗai ne ba wanda ya takura miki, ki fita lokacin da yake so, ki da lokacin da yake so, hakkin sha zama a ɗakin ki kwanaki. Kina ganin zaki samu irin wannan dama zaki iya sake irin wannan? Gaskiya ba na fatan Allah ya ƙara kai ni wannan lokacin. Kin yi islamiyya aji nawa? Kin yi sauka? Wace makaranta kika yi ta islamiyya? Ina haye ba gasa ne lokacin muna haye. Me sunan makarantar? Sunanta Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz. Kin yi karatun boko? Ina yi amma ba sosai ba. Iya ina kika tsaya? Daga firamare ne aji 5. Aji 5. Ba ki certificate kenan? Wace makaranta kika yi firamare? Ina haye. Me sunan makarantar? Makarantar na kuɗi ne, ni na manta sunan makarantar gaskiya. Lokacin wa yake biya miki? Baba ne. To me yasa kika daina zuwa makarantar? Tun daga muka dawo hayin nan ne na koma gun ƙanin mamana, domin kuma tun daga lokacin Shi kuma bai saki makarantar ba. To kina yin talla ne? ba na so da komai. Ba ki yin talla. Shikenan.